Hikimar marubuta. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin hikimar marubuta inda muke karanto littafin auren kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sunana Aisha Abdulkadir. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Ma'azatu jikinta a sanyaye take faɗawa Abdulaziz ya gaya mata ko menene za ta fahimta, amma don Allah kada ya ce Ma'azatu ba zan aure ki ba. Sai hawaye ne kawai ke zuba daga idanuwanta. Shi ma Abdulaziz idanun nasa na fidda ƙwalla, yana ji a zuciyarsa ina ma mama za ta fahimci ƙarfin wannan soyayyar. Ba zai iya barin Ma'azatu saboda wata mace 'yar uwarta ba, wadda ya tabbata ba ta da abin da ya fi na Ma'azatun, ba ta fita da komai ba, sai dai ma a ce ba ta kai ta ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. To ko ta ma fitan shi san da yake wa Ma'azatu ba shi da dalili. Abin da ya sani kawai shine yana son ta, ita ma tana son shi. Ba don uwa ba ce, sai ya ce wannan abin da ta yi masa zalunci ne, ba ruwanta da abin da yake ji a ransa, ita dai kawai a biya mata ta buƙatar. Ƙwalla mai zafi ta gangaro masa, ya yi saurin ɗauke ta kafin Ma'azatu ta gani. Abdulaziz ya ce ba zan taɓa cewa ba zan aure ki ba. Wannan alkawari ne, zan aure ki komai rintsi, yanzu dai ki bani haɗin kai ki ji damuwar tawa. Kina ƙara min damuwa da fitar hawayenki Ma'azatu. Bayan na kira ki ne don mu fahimci ta yadda za mu ɓullo wa matsalar, ba fa wata gagaruma ba ce, za mu iya maganinta. Ma'azatu ta share hawayenta, ta bashi hankalinta. Ma'azatu kin san girman iyaye, kin san ƙarfin ikonsu a kanmu, kin san tsatsauran umarnin Ubangiji a kanmu na mu yi musu biyayya. Girgiza kai kawai Ma'azatu ke yi, numfashi na neman ɗauke mata, tana neman shiɗewa. Kawai sai ga kira a wayarsa da ke gefe, juyawa ya yi a hankali yana kallon sunan da ke yawo a fuskar wayar. Sunan mama ya gani, da sauri hannunsa na ƙyarma ya amsa wayar maman. Kana ina? Ta tambaya cikin muryarta mai sanyi, kunnuwanta na zuƙo mata kukan Ma'azatu. Ina ofis mama, idan ka gama da ita to ka zo ka gana da ita wannan ita ma. Ina ga lokaci yayi da za ku fara fahimtar juna, lokaci yana ƙurewa. Ta kashe wayarta tare da sakin tsaki. Me ake da matan bariki bin namiji har ofis don rashin mafaɗi? Ta faɗi cikin ɓacin rai da tafasar zuciya. Anya wannan yarinyar ba za ta zame wa Hafsat barazana ba in an yi auren nan? Anya da gaske Abdulaziz yake zai iya rabuwa da ita? Tunanin da ya cunkushe zuciyar Hajiya Maryam kenan. Shi kuwa Abdulaziz a sanyaye ya ajiye wayar. Kalaman mama tas a kunnen Ma'azatu, kamar da gayya ma maman nashi ta faɗa don ta ji, kamar ta bugo da gayya ne don sanin cewa suna tare a lokacin. Ta tabbatar mata da abin da ya gaya mata. Kafin ya ankara sai ganin Ma'azatu yayi ta kai bakin kofa ta kama handal za ta murɗa. Yunƙurawa da yayi, Ma'azatu ta ganshi gabanta ya kara kofar, ya sha gabanta. Kokari yake su haɗa idanu, amma ta ƙi, kuka kawai take yi. Ta gama gane irin auren da ake son yi masa, irin na yarinya sweet 16 wato 16. Shi ɗinnan professional wanda ya gama mallakar hankalin kansa, to ita zai raina wa hankali, kamar shi za a yi wa auren dole idan ba yana so ba? Ko macen da ta yi karatu irin nasa ana wa auren dole, bale shi namiji? Yana jawo mata ayoyi shi ga ustazu da wata makirar mamansa mai muryar karuwai. Cikin tsananin fusata ta dube shi. Ka bani hanya in huce malam. Minti 10 zaki ƙara min kacal, zan baki hanyar. Cikin gunjin kuka ta ce ba na son ƙara jin kowace kalma daga gare ka. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ya rintsa ido, ji yayi saukar kalaman tamkar ɗigar dalma a zuciyarsa. Abdulaziz ya ce duk ƙoƙarin da na yi da wanda nake yi da wanda zan yi duk domin ki, abin da zaki ce min kenan Ma'azatu. A halaka fa zan saka kaina don in tsira da ke Ma'azatu. Ta zame ƙasa kan gwiwoyinta ta kifa kai tana kuka. Shi ma ya bi ta ya durƙushe. Wallahi zan aure ki Ma'azatu, komai rintsi. Ki bar ni in yi auren don in zauna lafiya da iyayena. Na yi miki alƙawarin na shekara 1 ne da wasu watanni. Lokacin kin kammala karatunki. Ta ɗago rinannin idanunta jike da hawaye ta dube shi. Bai iya ƙarya don ya burge ba. Wannan halinsa ne da ta daɗe da sani. Baya yi maka ƙarya don ya faranta maka, kai shi kwata-kwata a halayyarsa babu ƙarya, yana faɗin abin da ke zuciyarsa ne kawai ba tare da tunanin zai yi maka daɗi ko akasinsa ba. Tana son Abdulaziz, tana son komai nasa, in ta ce za ta iya barinsa ga wata mace 'yar uwarta mai halitta irin tata da ta tabbata da cewa bata fita da komai ba, ta faɗi ba nauyi. Abin da ba za ta iya ba shine tarayya da wata a san nasa ko mallakar shi tare da wata. Sai ta yi shiru da kukan tana goge hawaye tana haɗiyar zuciya. Kin
kin amince da abin da na faɗa Ma'azatu? Zan yi auren, zan rabu da ita a lokacin da iyayenki suka shirya aura minki, zan aure ki. Kallonsa ta yi cikin ido, tana ƙara jin wutar sansa na fisgarta. Rashinsa a gare ta ba abu ne mai sauƙi ba. Ta samu muryar tana fita cikin tangarɗar harshe. Amma ka san ba zan iya haɗa ka da wata ba ko? Ba zan iya zama da kishiya ba. Girgiza kai yayi. Ni ma ba zan iya zama da mata biyu ba. Na sani. Na ce miki rabuwa da ita zan yi in lokaci yayi. Ki yarda da ni, ki amince da kalamaina. Bana magana don in ɓata lokacinki da nawa. Wani tattausan murmushi ya subuce mata. Sun amince an halicce su ne domin junansu don su zama abokan rayuwar juna. Babu wata sahana da ta isa ta shiga tsakanin wannan soyayyar. Sanin cewa mama na jiransa a gida ya sa ya ƙi shiga gidan da wuri. Bayan rabuwarsa da Ma'azatu ya tuƙo mota a hankali kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki ya taho gida. Da ya zo kofar gidan bai karaso ba ya kashe motarsa daga nesa, ya kifa kai akan sitiyarin motar ya rufe idansa. A wannan ɗan lokacin ya tsara komai, ya tsara kalaman da zai yi wa Suhana amfani da su. Ya yayyafa wa zuciyarsa ruwan sanyi akan ta rage tsanar yarinyar ta sake da ita, yadda za ta fahimci duk abin da yake nufi. A ƙananan shekarunta da ƙarancin wayewarta da rayuwar Najeriya yana da tabbacin shawo kanta ta yarda da tsarinsa ba zai yi masa wuya ba. Sai da ya tabbatar ya shirya kalaman akan harshensa, ya yi bitarsa sun zauna sosai, sannan ya tashi motar a hankali ya karasa gida. Mama da ke dakon shigowarsa tana jin sanda mai gadi ya buɗe masa gate, ya shigo ya adana motar a mazauninta, ya tattaro wayoyinsa da briefcase haɗe da kwamfutarsa ta laptop, ya fito yana rataye da falmaran ɗin baƙar suit ɗin jikinsa. Bai yi tsammanin ganinta a falon ba, don ya san karfe 9 take shiga barci, yanzu kuma 9 har da rabi. Ya sanya a ransa babu Azumi zai sa ta yi masa magana da addar, don haka ya shigo kansa tsaye. Sai dai me, tana zaune tana jiransa har lokacin ta cika ta yi fam akan kushin ɗin falon. Ya ja ya yi tiris da suka haɗa ido, ta sassauta fushin da ke kan fuskarta. Cikin sanyin murya ta ce, na ɗauka baka kaiwa magarba a waje in ba da wani muhimmin kes a hannunka ba. Ya nisa a hankali. Yi haƙuri mama, wallahi baƙi na yi suka tsayar da ni, sai yanzu na samu kaina. Ta so ta ce da shi, baƙi ko budurwar banzanka. Ta ga cewa shiga personal life ɗin shi ba girmanta ba ne, sai kawai ta miƙe ta nufi hanyar tarakar mai gidanta tana faɗin, ka je study room, za ta zo yanzu. A ran sai ya ce ai a bari na ajiye kayan hannuna na bawa ciki na hakkinsa. Na ɗan yi freshening up, kada ta ganna a jigace ta san cewa ta shigo rayuwata ta takura ta da yawa. Ita dai mama ta yi wucewarta, shi kuma ya nufi ɗakinsa. Sai da ya gama duk abin da zai yi, ya yi wanka ya shirya cikin t-shirt mara nauyi, baka, an yi rubutu da farin fenti dara-dara. Ya haɗa da dogon wandon jeans, ya taje sumar kansa, ya feshe jikinsa da turaren Eternity Moment. Zuciyarsa ma na hango masa Eternity Moment ɗinsa da Ma'azatu kamar yau ne. In dai har yarinyar nan ta yarda su rufa wa juna asiri. Ganin karfe 10 na dare ya sa shi yin sauran fitowa, ya janyo kofar ɗakin, ya ƙarasa cikin gidan, ya shiga ɗakin Baba Azumi da zummar ya tura ta ta kira Suhanar. Ya yi sallama daga bakin kofar, ta amsa tare da yi masa izinin shigowa. Leƙawa ya yi kaɗan yana faɗin, baki yi bacci ba ne? Sai ya ga Suhanar kwance bisa cinyoyinta, tana lallaɓe mata sassalkan gashin kanta. Ba mu yi ba, muna dakon dawowarka ne. Sai kuma Adda ta ce in yi mata kalba kafin ka dawo. To gani na dawo kuma ina jin barci. Ku yi haƙuri da kalban nan haka. Suhana ta miƙe ta lalubi ɗan kwalinta ta ɗaura, ya wuce study room ɗin da mama ta yi umarni. Ya zauna yana jiranta, yana kuma duba agogon hannunsa. Hafsat ta dubi Baba Azumi cikin damuwa. Idan na je bayan ina wuni me zan ce masa? Baba Azumi ta juya kai cikin murmushi. Ni ma ban sani ba. Haba Baba Azumi, ba ku koya min abin da zan ce ba kuma ku tura ni in hira da shi? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Babu Azumi ta kafe ta da ido. Ni da wa kenan? Ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Jikinta ya bata ta yi rashin kunya. Ita me yasa baki yi mata wannan tambayar ba? Sai ni marainiyan wayenki? Yi haƙuri. To tashi ki je, yana jiran ki. Kin ji? Ya ce bacci yake ji. Ta miƙe a kasalance, ta yafa mayafin abayar Oman ruwan makuba da ke jikinta. Kusan shigarta kenan. Dogayen riguna kala-kala. Da wuya ka ganta da atamfa ko leshi sai in za su Kano. A cewar ta zani yana mata wahalar ɗaurawa. Shi kuma les nauyi yake yi mata. Ta nufi ɗakin karatun nasu. Kanta a ƙasa ta yi sallama ta shiga. Ya ɗago a hankali yana ƙare masigar ta kallo. Doguwa ce, siririya, kamannin Habiba sun ƙara fitowa a jikinta. Sai dai za a kira ta mai ƙuruciya da gogaggen jiki fiye da Habiba sanda take raye. Kuma Habiba ta fi ta kaurin jiki. Kwakwalwarsa ta soma ɗaukan caji. Tana tuno masa wata hira ta ƙarshe da ya yi da mahaifiyarta.
rai hirar ke dawo masa. Anya tunaninsa akan Adda gaskiya ne? Hafsat ba shegiya ba ce? Inda amana shi zai gaya wa kowa cewa da ubanta. Sai dai me? Shi ba wannan ne a gabansa ba, tashi rayuwar ce, ba ruwan shi da rayuwarta. Ta daɗe da zama, ta gaishe shi bai ji ba, ko ya ji bai amsa ba, ba za ta iya tantancewa ba. Baki iya gaisuwa ba? Ya tambaye ta bayan ya dawo daga duniyar tunaninsa. Na ce ina wuni tun ɗazu, baka amsa ba. Ta faɗa, accent ɗinta mai nuna har yanzu Hausar bata gama daidaito a bakinta ba, yaren Dutch wato Flemish ya riga ya daddatsa harshenta. Taushin muryarta kawai ya ƙara masa ƙwarin gwiwar za ta amince da duk abin da ya zo da shi. Akwai sauƙin mu'amala a cikin muryarta. Sake gaisuwar zan amsa yanzu. Ta ɗan saci kallonsa don tabbatar da shi ɗin ne yayan su Halim ɗin nan ko ba shi ba ne. Wancan ko a murya ba shi da kirki, wannan a cikin muryarsa akwai sassauci. Ta ce ina wuni, lafiya lau, kun wuni lafiya? Lafiya alhamdulillahi. Ya yi ɗan jim kaɗan kafin ya ce, mama ta sanar da ke aure za ta yi mana ko? Ta sanar da ni, ta amsa kamar cikin raɗa. Ba dan ya kasance cikin masu kyakkyawan ji ba, da ba zai ji ba. To ke meye ra'ayinki? Ba tare da ta ɗago ta dube shi ba ta amsa, hawaye suna son cikowa a idanunta. Ni dai ba ni da wani ra'ayi sai nata, ni abin ikonta ce. Ni mai biyayya ce ga dukkan umarninta. Sai ya ji 'yar kunyar kansa ta kama shi, bata haife ta ba, shi ta haifa, ita a shirye take da ta yi mata biyayya, shi da ta haifa ya gaza. Shiru ya ratsa kafin ya kira ta a hankali da wani suna da ba wanda ya taɓa kiranta da shi a duniya. Hafsa, wani irin sauti ne mai taushi ya yi amfani da shi wurin kiran sunan wanda ba wanda ya taɓa yi mata amfani da shi a yayin magana. Don haka ta ɗago don ganin yadda ya kira ta da shi ɗin. Abdulaziz Hamza Dakata ne. Like father like son. Hafsat ta faɗa a zuciyarta. Yana matuƙar kama da babansa. Ƙuruciya kawai ta bambanta su. Bata zurfafa kallon nasa ba, ta sunkuyar da kanta. Bata zaci yana da sassauci haka ba a yadda ta san shi a baya. Duk da dai ta fahimci a kanta ne kawai yake zama top ɗin nan. Akan sauran ƙannen shi ba haka yake ba. Mu'amala ce mai kyau a tsakaninsu, irin ta babbar yaya da ƙannan da yake matuƙar ji da su. Shin ko hakan na da nasaba da kasancewar ita ɗin ba jininsa ba ce, ba ta da mahaifi? Za ta so wata rana ya amsa mata wannan tambayar. Menene babban burinki a rayuwa? Ina nufin bayan auren da mamanki ke son ki da shi, me kika fi so a rayuwarki? Ta tsinci muryar Abdulaziz a tsakar kanta kafin ta gama farfadowa daga dogon tunaninta. Ta ɗan ɗaga kanta sama alamar tunani kafin kalaman su fito a nutse daga bakinta. In ci gaba da karatuna, karatu mai yawa har digirin digirgir. Sai ya tsaida idanunsa a kanta. Sai kuma me? Ta ɗan yi nuku-nuku ta kasa faɗa, sai motsa baki take yi. Hafsa, ki saki jiki da ni, bayan matsayina na yayanki, ni din kuma yanzu mijinki ne in Allah ya yarda. Ina so ki saki jiki da ni, ki gaya min me kike so a rayuwarki, komai wahalarsa komai tsaurinsa. Ta dan samu natsuwa kaɗan, ta waiga ta tabbatar babu kowa cikin ɗakin karatun, daga su sai Allah. Ta saci kallonsa kaɗan kamar mara gaskiya, sannan cikin in'ina ta ce, ina so in nemo mahaifina a duk inda yake, na san mahaifiyata ta rasu. Halim ya taɓa gaya min ta rasu ne wajen haihuwata, amma shi ba a san shi ba, ba a san inda yake ba. Na sha tuntuɓar mamma, sai ta ce in bar zancen sai na yi shekara 18 za ta gaya mini, yanzu kuma shekaru na 17. Shi ma Halim ɗin tun lokacin ta ce kada ya sake ya ƙara yi min zancen. Abdulaziz ya natsu yana sauraron ta. Da ta gama ya sarƙe yatsunsa cikin junansu yana kallon ta kanta a sunkuye. Da ƙyar yake gane abin da take cewa saboda gurɓatar Hausarta. Amma duk da haka yana ganewa. Ya ce, Hafsa, na ji dukkanin bayaninki, na kuma fahimta. Na farko na amince zan bar ki ci gaba da karatu bayan aurenmu. Da kaina zan cike miki jam da ake yi a nan Najeriya. Ina da tabbacin zaki haye. Daga nan zan kai ki jami'a ki zaɓi duk abin da kike so ki karanta. Burinki na biyu ganin mahaifinki ko? Ta ɗaga kanta a hankali tana wasa da yatsun hannunta. Na yi miki alkawari ni da kaina zan nemo miki shi insha Allahu. Na san garin da yake. Ta ɗago kanta da sauri, ta ware manyan idanunta a kansa, amma ta kasa magana. Da gaske nake Hafsa, har yayye ne da ke guda 3, amma ban san maza ne ko mata ne ba. Kawai sai ya ga hawaye ya gangaro kan kuncinta masu ɗumi, wasu na korar wasu. Mamaki ya kama shi ainin, amma bai bar hakan ya nuna akan fuskarsa ba. Na yi tunanin abin da zaki ji daɗi ne, shi yasa na faɗa, amma sai in ga kina kuka. Ta sunkuyar da kanta, sannan ta share ambaliyar hawayen da bayan hannunta. Ni ma ban san me yasa ni kukan ba, amma watakila kukan farin ciki ne. Ya ce, yadda zan zama sanadin farin cikin nan naki, nake roƙon ke ma ki zama sanadin nawa farin cikin da ba mai samar da shi gare ni sai ke. Ta ɗago jikakkun idanunta ta kalle shi. Ni me nake da shi da zan saka maka wannan farin cikin da zaka bani? Iyaka tunani na bani da komai.
ya sako daga kujerar da yake kai ya zauna dabas a gabanta, idansa ya kai ga yatsun hannunta da suka sha adon jan lalle 'yan sirara da su. Ya dawo da kallonsa kan fuskarta cikin nutsuwa ya ce, ba abin da zaki bani Hafsa, kawai amincewarki nake nema mu yi planning contract marriage, wato auren kwangila tsakanina da ke na tsawon shekara 1 da wasu watanni kaɗan. Auren kwangila? Hafsat ta tambaya cikin mamaki kafin ya amsa ta dora. Kana nufin auren da mama ke nufi mu yi dama na kwangila ne? Ta tambaye shi cikin yamutsa fuska sosai na rashin fahimta. Ba haka nake nufi ba, ba na so ko kaɗan mama ta san wannan zancen. Zai tsaya ne a tsakanina da ke kawai. Zan cika miki manyan burukanki na rayuwa da izinin Allah kafin cikar wa'adin nan. Ke ma kuma za ki taimaka min wajen cikar nawa burin. Ki samu farin cikin ki, ni ma a ƙarshe in samu nawa ba tare da kowa ya san me muke ciki ba har zuwa ƙarshen wa'adin. Ban gane ba har yanzu. Menene wa'adin? Sannan ta yaya za a yi hakan ba tare da wani ya sani ba? Menene ma naka burin? Me yasa mama bata gaya mini hakan ba? Ta faɗa cikin tsananin shiga duhu. Fuskarta da yanayinta duk sun nuna hakan. Sun bayyana tsananin ruɗu da kalamansa suka jefa ta. Gaskiya hausarta da shekarunta sun yi kaɗan su fahimci abin da yake nufi kai tsaye. Tana buƙatar a yi mata gwari-gwari. Hafsa, ina da wadda nake so in aura. Sunanta Ma'azatu. Mahaifinta malamina ne. Shekarunmu 2 tare kenan. Mun fahimci juna, mun amince wa juna. Sannan mun yi wa juna alƙawarin aure. Komai rintsi. Amma mama ta ce bata amince ba. Dadi ya mara mata baya. Sun ce ke zan aura ba ita ba. Hafsa, kamar yadda kika faɗa min burukanki a yanzu, da yadda kike matukar son su da burin ganin cikar su, ni Ma'azatu ce burina a yanzu. Bayan ita duk wasu burukana na rayuwa zan iya ce miki Allah ya cika min su. Alhamdulillahi. Za a yi mana aure kamar yadda mama ke so. Mu zauna gida ɗaya. In sanya ki a makaranta ki yi ta karatunki. Auren mu babu takura. Domin kowa zaman kanshi zai yi kamar yadda dai kike zaune a gaban mama. Gida kawai za mu canza. Bayan shi ina tabbatar miki ba abin da zai canja. A cikin wannan lokacin zan nemo miki inda mahaifinki da 'yan uwanki suke. Da gaske ne mahaifiyarki ta rasu akan idona. Ba zan taɓa mantawa ba. Ba zan ce miki komai akai ba. Ki jira mama ta gaya miki kamar yadda ta yi alkawari. Idan na yi miki hakan ina ga na gama cika miki burukanki ko? Sai ni ma ki cika min nawa burin wanda ba shi da wahala. Abu ne mai sauki Hafsa, shine ki amince in lokacin da na ɗibar wa Ma'azatu na auren mu ya cika za mu rabu. Wato zan sake ki. Mu haɗu mu baiwa mama uzuri da cewa halin mu bai daidaita ba ko kuma haka kaddara ta tanadar mana. Mun rabu ne ba dan ba ma son juna ba, sai dan kowannen mu ya kasa jura halin dan uwansa. Mai sauraro, a nan za mu gintse shirin namu. A tara da mu a shiri na gaba. Ma'assalam.